International Organization for Migration wato IOM tana taimakawa 'yan Najeriya domin dawowa daga Nijar sakamakon wasu abubuwa masu tarin yawa. Babban dalilin da ya sa IOM ta fi saurin dawo da mutanen ƙasar Najeriya sakamakon Nijar tana kusa da Najeriya. Wannan dalilin ne ya sa ya fi sauƙin dawo da 'yan Najeriya daga Nijar. Sannan kuma za ku ga a da ana kai mutane waɗanda aka kwaso daga ƙasar Nijar ana kai su Legas, a yanzu kuma ana dawo da su Kano daga Agadez. To an ƙara samun sauƙi fiye da na da. A da ana tafiya a kan jirgi daga Agadez zuwa Legas tafiyar awa 1.5, a yanzu kuma cikin minti 50 jirgi ya isa Najeriya Kano. To shi yasa za ku ga yanzu tafiyar 'yan Najeriya ta fi yawa daga Nijar sakamakon abin ya ƙara sauƙi sosai. Sannan kuma mafi yawan 'yan Najeriya masu bin hanyar Agadez zuwa Libya ko Algeria ko Tunisia ko Morocco ko Turai sukan samu matsala sosai, wata sa'in suka rasa rayukansu. Sannan kuma ba sa tafiya da takarda ko wani abu wanda za a iya gane cewa dan wace ƙasa ne. To rashin takarda ko wani bayanai shi ke sawa a rasa ko dan wace ƙasa ne, saboda wasu da dama ba sa tafiya da national ID card ko passport ko kuma wasu takardu waɗanda za a iya tuntuɓa domin a gano 'yan uwansa da dai sauransu. Duk da irin tarin hatsarurrukan da yake a waɗannan hanyoyi, amma fa 'yan zaba masu fatauci ba su fasa bin waɗannan hanyoyi ba. A ta hakan ne suke yawan makalewa a bakin iyaka tsakanin ƙasar Libya da Niger. Wata sa'in kuma sukan samu matsala a tsakanin iyaka tsakanin Algeria da Niger. Wata sa'in ma sukan samu matsala tsakanin Algeria da Morocco. Wata sa'in sukan samu matsala a Algeria da Tunisia. Wata sa'in sukan samu matsala a Tunisia zuwa Turai. Wata sa'in sukan samu matsala daga Morocco zuwa Spain. To har ila yau dai kungiyar IOM International Organization for Migration tana haɗin gwiwa da gwamnatin ƙasar Niger da gwamnatin sauran ƙasashe domin a taimaka wa 'yan Najeriya a dawo da su gida Najeriya domin a taimaka musu. Sai dai dawo da mutane da ake yi ba ta dole ake yi musu ba, sai wanda yake da bukata ne ake dawo da shi ƙasarsa. Sannan kuma ba iya 'yan Najeriya kaɗai ake dawo da su ƙasashensu ba, kama da 'yan Mali, 'yan Gini, 'yan Kamaru, 'yan Senegal, 'yan Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe dai na Afirka. Dukkanin waɗanda suka nemi taimakon ƙungiyar IOM tana mai da shi ƙasarsa domin ta ba sa tallafin da zai gina gobensa. Sannan kuma waɗanda suka shiga cikin mawuyacin halin da ba su da damar da za ma su iya kai kansu, IOM tana zuwa ta ɗauko su domin ta mai da su ƙasarsu cikin gaggawa. To jama'a, kun dai ji kaɗan daga cikin tsare-tsaren taimako na haɗin gwiwa na IOM. To jama'a, kun dai ji yadda abin yake. Allah ya sa mu dace, amen.